Haba mala. Yawa da kake sha? Ina ganin ka da hankali da kamala ga dan gemu ka aje amma ka dukuba kana dukan yaro irin wannan kamar Allah ya aiko ka ba ni da hankali. Ba ni da tunani. Kai ni kungurumin jahili ne. Ba koko. Kallon da kake kalli tusa ce a ciki. Tusa hankali? Hankali. Ina ruwa na sa'a ne. Za ka sha musu yaro? Kaga idan kana tunanin za ka rawa mu sai in da kanka a yakuri Allah baka hakuri kamar gurin ya hakuri dan baba tashi mu tafi a yakuri dan baba tashi mu je dan baba